Kafin ɗan adam ya rubuta doka, daji ya riga ya san tsari. Kafin kotu ta ginu, halitta ta riga ta yanke hukunci. Kafin harshe ya koyi magana, jiki ya koyi tsira. A nan ba a tambayar wane ne kai, ko daga ina kake, ko girman mukaminka. Ana tambayar me ka iya ne. Babu sassauci, babu rangwame, babu magiya, babu ɗaga ƙafa, babu tausayi. Amma akwai daidaito. Daidaiton da Allah ya shimfiɗa tun kafin lokaci ya fara ƙirgawa. A tsarin ɗan adam, adalci yana tare da tausayi. A tsarin daji, adalci yana tare da dacewa ne. Rauni ba laifi ba ne, amma rauni hukunci ne. Jinkiri ba zunubi ba ne, amma jinkiri hatsari ne. Wannan san ba zalunci ba ne, wannan tsarin tsira ne, tsarin halitta ne. Maraba da zuwa daji. A wannan lokaci ka bar birni, ka bar hayaniya, ka bar dokokin ɗan adam. Ka shigo inda rana da dare ke yanke hukunci, inda rayuwa ke tafiya ba tare da izini ba, inda mutuwa ba ta neman afuwa. A nan rayuwa tana gudana ba da takarda ba, ba da hatimi ba, babu kotu, babu hukuma, babu ɗan sanda. A daji doka ɗaya ce tak, rayuwa ko mutuwa. A daji tausayi baya hana yunwa, tausayi baya tsayar da haƙora. Idan ka yi rauni ko ka mutu, duniya ba za ta tsaya makokinka ba. Idan ka yi jinkiri, ka zama ganima. Wannan shine darasin da daji ke koyarwa. Amma akwai tsari daga Ubangiji. Tsari mai tsauri amma mai hikima. Wannan shine rayuwar daji, wannan shine adalcin halitta. Ikon Allah ginshikin halitta. Allah maɗaukakin sarki ya halicci duniya bisa ma'auni. Komai yana da gwargwado, iyaka da manufa. A daji wannan ma'auni ya fi bayyana. Ba a halicci zaki don mugunta ba, ba a halicci kura don zalunci da sharri ba, ba a halicci kada don ba da tsoro ba. An halicce su ne don daidaito. Allah maɗaukakin sarki bai halarci daji don rikici kawai ba.
ya halicce shi ne don daidaito. Kowace dabba tana da rawar da take takawa, ko babba ko ƙarama. Giwa tana buɗe hanyoyi, zaki yana rage cunkoso, kura tana tsabtace gawa, kada yana tsare ruwa. Idan babu ɗaya, sauran sukan shiga hatsari. Wannan shine adalcin Allah, adalci da baya magana amma baya kuskure. Rayuwar daji tana tafiya ne bisa sarkar abinci. Ciyayi suna ciyar da masu cin ciyawa, masu cin ciyawa suna ciyar da masu farauta, masu farauta kuma suna kiyaye daidaito. Ba zalunci ba ne, ba tausayi ba ne, rayuwa ce. Wannan ba labari ba ne, wannan ilimi ne, wannan tarihi ne mai rai. Nahiyar Afirka ita ce zuciyar daji ta duniya, inda ikon Ubangiji ke bayyana ƙarara a doron ƙasa. Tun daga gandun dajin Kruger da ke Afirka ta kudu, inda zakuna ke tafiya da alfahari kamar sarakuna, inda giwaye ke raba ƙasa da nauyinsu, zuwa gandun dajin Masai Mara da ke Kenya, filin jarumta da tsoro, inda kuraye da zaki ke fafatawa a kullum, har ta kai gandun dajin Serengeti da ke ƙasar Tanzania, inda miliyoyin dabbobi ke yin hijira kamar al'umma, suna ƙetare koguna cike da kada da hatsari, zuwa gandun dajin Okavango Delta da ke ƙasar Botswana, inda ruwa da ƙasa ke yin sulhu, sai hamadar Saharar Namibia, inda rayuwa ke ƙalubalantar fari, zuwa ƙungurmin dajin Virunga da ke ƙasar Congo, inda gwaggon biri ke kare mutuncinsa. A nan ake ganin tsantsan ikon mahalicci da hikimar halitta. A nahiyar Asiya akwai tsibirin Komodo a Indonesia, ƙasar dodanni masu guba, inda Komodo dragon ke mulki. A makotansu akwai gandun dajin Sundarbans da ke tsakanin India da Bangladesh, inda zaki mai rayuwa cikin ruwa ke farauta. A nahiyar Turai akwai darasi mai yawa a gandun dajin Bieleza da ke tsakanin ƙasar Poland da Belarus, tsohon daji mai tsufa kamar tarihi. A nahiyar Amurka, dajin Amazon, daji mafi girma a duniya, ana ma wannan daji kirari da kokon duniya, inda rayuwa ke hayaniya dare da rana. Ko Yellowstone a Amurka ta Arewa, inda dokar daji ke farfadowa. Pantanal a kudancin Amurka, gidan kada da damisar jagwa. Duk waɗannan gandun dazuka suna koya mana darasi kan cewa kowace halitta tana da manufar zuwanta duniya. Giwa rumfar daji, giwa sarkin hankali da hikima. Giwa ba ta buƙatar gudu domin ta rayu, tana da nauyi, tana da tunani. Ita ce bankin kwakwalwar daji, tana tuna hanya, tana tuna ruwa, tana tuna wanda ya cutar da ita. Amma duk wannan hikima ba ta hana ta mutuwa idan ta faɗi. Jaririn giwa yana koyo tun yana ƙarami cewa duniya ba uwa ba ce. Idan ruwa ya bushe,
giwa za ta yi tafiya mai nisa. Idan yunwa ta yi tsanani za ta karya itatuwa, amma idan harsashi ya same ta babu kotu da za ta kai ƙara. Zaki sarkin dawa. Zaki ba sarki bane saboda adalci, ba sarki bane saboda iya zance da hikima, sarki ne saboda tsoro. Murya ɗaya daga bakinsa na iya sa daji ya yi shiru, amma shi ma bawan yunwa ne. Zakanya ce ke farauta, shi kuma yana kare iko. Idan zaki ya tsufa haƙoransa suka lalace, sai ya zama kaya a baya. Matasa su kore shi, kura su bi sawunsa. A daji tsohon suna baya sayan rai. Kura mai shiga gari da kirari, ga haɗin kai da haɗari. Kura ba ta da ƙarfi kamar zaki, amma tana da dabara. Tana rayuwa cikin iyali, tana da kaifin haƙora sosai, tana dariya ba saboda murna ba sai saboda ban tsoro. Dariyarta harshe ne. Idan ka ji dariyar kura ka sani ana shirin shan jini. Akan abinci kura ba ta da imani, ba ta san yaro ba, ba ta san babba ba. Kura tana cin abincin da ta kama, tana cin abin da aka bari. A daji mai dabara yakan rayu fiye da mai ƙarfi. Jakin dawa, zebra mai rayuwa cikin taro. Jakin dawa ko zebra dabba ce da bata da haƙora masu kaifi, bata da ƙaho mai tsawo. Abinda take da shi shine taro da ido masu sa ido. Layukanta ba ado bane, kariya ce. Idan ɗaya ya faɗi sauran sai su gudu. Ba za su tsaya jimani ba, domin idan ka tsaya za ka mutu. Komodo dragon, dodo mai ban tsoro. Komodo dragon ba maciji ba ne, ba kada ba ne, dodon ƙasa ne. Yana tafiya a hankali, amma mutuwa tana biye da shi. Cizonsa ba kawai haƙora ba ne, guba ce. Ko dabba ta tsira daga cizo, gubar tana binta har ta faɗi. Komodo yana cin duk abin da ya faɗi. A wajensa lokaci aboki ne. Komodo ana samunsa ne kawai a ƙasar Indonesia. Whale giwan teku kifi ne kuma halitta mafi girma a duniya. A cikin teku, whale ita ce giwa babba mai natsuwa, mai tafiya nesa. Tana magana da waƙa, tana yin hijira dubban kilomita, amma ko girmanta baya hana ta zama abinci. Idan ta mutu a teku, kowa yana cin wani. Dorinar ruwa dabba mai fuskar fushi. Dorinar ruwa tana da nauyin dariya da mutuwa. Tana da siffar natsuwa, amma zuciyarta ta fushi ce. Ta fi kashe mutane fiye da yawancin namun dawa. Ruwa gidanta ne, ƙasa filin faɗanta ne. Idan ka kusanto ta babu gargadi. Gwanki mai rangwangwan. Gwanki jarumi ne mai gudu. Idan ya tsaya ya mutu. Rayuwarsa gudu ce, tserewa ce. Idan ya gaji, zakuna su kai masa ziyara.
A daji numfashi yana da farashi. Biri sarkin wayo da hikima. Biri yana rayuwa da hankali fiye da ƙarfi. Yana satar abinci, yana yaudara, yana koyo. Amma idan kuskure ya same shi, babu afuwa. Daji makaranta ce mai tsauri. Kada ba ta gaggawa, tana jira. Ruwa shaidanta ne, idan ta kama babu saki. Shekaru na iya wucewa tana jiran dama ɗaya. Haƙuri shine makamanta. Sloth ko salo-salo wata halitta ce da ke rayuwa a dajin Amazon da wasu dazuka da ke kudancin nahiyar Amurka. Tana rayuwa a kan bishiya, takan sauko ƙasa sau ɗaya a sati don yin bahaya. Ita ce halitta mafi rashin sauri a duniya, ko da hawainiya ta fi salo-salo sauri. Panda halittar ƙasar China, halittar da ba a samunta a ko'ina a duniya. Allah ya halitte ta ce cikin wasu dazukan katako da ke cikin ƙasar Sin. Sai dai ƙasar China tana ba da hayarta a kan kuɗi dala miliyan 1, kwatankwacin kusan naira biliyan 1.5. Kangaru dabbar da ke ɗauke da jaka. Rayuwarta abin mamaki ne. Tana ɗauke da jaririnta cikin jaka. Dabba ce da take rayuwa a Australia da New Guinea. Daji dai ba mugunta ba ce. Gaskiya ce tsirara. Tana koyar da mu cewa rayuwa ba ta jin kuka. Tana koyar da mu cewa ƙarfi, dabara, haɗin kai da hankali su ne ginshikan rayuwa. A nan babu adalci na baki, amma akwai daidaiton halitta. Wanda ya dace da yanayi shine yake rayuwa. Wannan shine saƙon da Halittun Duniya TV ke faɗa, ba da baki ba, sai da hoton jini, gudu da shiru. Wannan ita ce rayuwar daji.